Uku, sana wata gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga duk wani makallaci kuma mabibiyan shirin fim ɗin. Uku, ku biyo mu don jin wannan sanarwa mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne jinka na farko wannan tasha tamu, mana subscribe, like da kuma comment. Ta nan ne da zarar mun kawo muku duk wasu shirye-shiryenmu, za a muku alamar sanarwa. Ba ma iya wannan shiri ba, har sauran fina-finan kanun baki ɗaya, za ku ga muna yi muku iya bakin gwargwadon ƙoƙarinmu. Duk da mun ga mun kawo muku abubuwan da muka tabbatar da za su ilmantar kuma su nishaɗantar, su faɗakantar da masu kallonmu da kuma sauraronmu. To muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da ƙara bibiyarmu da kuke, da ƙara ba mu haɗin kai da kuke na bibiyarmu, da kuma jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku, a gare mu. Mun gode matuƙa ƙwarai da gasken gaske. Ku ci gaba da mana subscribe, like da kuma comment, saboda ta nan ne da zarar mun ɗora za a yi muku alamar sanarwa. Kuma wannan shiri mai matuƙar muhimmanci, shirin da ya daɗe yana ilmantar da ku kuma ya nishaɗantar, ya faɗakantar da masu sauraro da kuma masu bibiyarmu da kuma kallonmu. Za a ja ɗora muku shi nan da ba da ɗaya ba a kan tashan nan da kuke gani. Kuma ita kawai za ku ci gaba da ganin wannan ƙayataccen shiri, shirin da ya daɗe na ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakantarwa. Mun gode. Matuƙa ƙwarai da gasken gaske da ƙara jajirce mana da kuke, na ƙara bibiyarmu da kuke a kowane lokaci kuma a kowane irin yanayi. Mun gode.